Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan shi ma sabon platform ne na USDT wanda da ka taɓa registration link ɗin zai kawo ka wannan fuska. So za ka iya downloading ɗin application ɗin tun ta nan, sannan ka ga dama za ka iya register ta web ɗin, ka yi register da email ta nan ko kuma da phone number. So inda email ɗin ne kawai sai ka bar shi ka sa email ɗinka a nan, ka sa login password a nan, ka sa security password a nan. Nan kuma invitation code ne sai ka bar shi yadda yake, kawai sai ka taɓa wajen register ɗin nan, kana taɓa zai maka register successful. To ni na riga na yi rajista a ƙasa ga guri nan da aka rubuta login, gashi nan na taɓa shi. So zai kawo ni inda zan sa email ɗina da password, sai na taɓa login. Gashi na sa email ɗina, na sa password ɗina, na taɓa login. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana ta rolling, ya tafi yana ƙoƙarin buɗewa. Gashi na ya buɗe, ya sa login success, da ya buɗe zai kawo ka nan. So tun anan za ka iya ganin yadda tsare-tsaren sa yake. BIP1 ana sa $16 zuwa $129. Gashi nan ana samun daily income na 15%. Sai BIP2 shi ma gashi nan ana sa $130 zuwa 40 zuwa $499, shi ma income ɗinsa 16%. So duka haka yake. So da ka taɓa close za ka ga yadda cikinsa yake. Ga wajen agent cooperation, ga wajen recharge, ga wajen withdraw, ga wajen team, ga wajen activity, sai wajen inviting na friends. So a can ƙasa kuma akwai wajen quantifying, nan gurin kenan inda ake quantifying, sai kuma nan wajen inviting friends, sai kuma wajen mi wanda za mu ɗan shiga. So gashi nan mun shiga wajen quantify. So wajen quantify shine za ka ga BIP sai ka zaɓi wanda kake so. Za ku gani ina BIP1 wanda za ku ga tsare-tsarensa nan. Ana sa $16, ana samun 15% na abin da aka sa. So shine sai kuma kwanakinsa da ake yi 150, shine BIP1. Sai BIP2 shi ma gashi nan, BIP3 duk dai ga su nan, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Sai abu na gaba inda aka rubuta invite friends, to anan za ka ga referral code ɗinka da referral link. Wannan shine referral code, wannan referral link su ake kwafa. In za ka kwafi referral link ɗinka sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta copy link kamar haka. So sai ka je ko X ɗinka ko Facebook ko Twitter ko WhatsApp, ka je ka yi share na link ɗinka, duk wanda ya register za ka samu commission da reward. Sai wajen mi shine kamar profile ɗinka, za ka ga sunanka da komai da dai sauran abubuwa. So bari mu dawo home sai mu nuna yanda ake recharging ɗin. Yanda ake recharging ɗin, in ka zo nan ka je ka duba VIP ɗin da kake so, sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta recharge. So akwai gateway USDT, TRC20, gashi nan akwai TRX Tron, akwai BEP20 USDT, akwai BNB, sai ka zaɓi wanda kake so. A misali ka zaɓi wannan na farkon TRC20, za ka ga sun baka QR da wallet address. So kawai sai ka zo nan gurin sai ka taɓa wajen kwafi ɗin nan. So da ka taɓa kwafi za ka kwafi wallet address ɗinka, sai ka je ka turo USDT na amount ɗin da kake so, na level ɗin da kake so. Bayan ka turo sai ka taɓa recharge completed. So da ka turo ka taɓa recharge completed, in ka bar shi ya gama wannan abin, so kawai sai ka yo back. So da ka yo back, da ka dawo wajen mi ɗin nan za ka ga abin da ka sa da kuma abin da suka ƙara ma. So da ka yi register dama za su baka $300. So in ka sa 16 nan za ka ga ya zama 316, kun ganta 16. So da ka sa ta kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta wajen quantify ɗin nan. So da ya buɗe maka sai ka zo ka taɓa guri da aka rubuta start quantify. So da ka taɓa za ka ga ya fara quantifying, gashi nan. So gashi nan number of quantifying ɗin duk rana so ɗaya ne. A sama za ku ga an rubuta 0/1, to gashi nan ina yi. So kana gama za ka samu $2.4, shine wato 16% na abin da ka sa. So idan ka gama za ka iya dawowa ta wajen wato mi ɗin nan, ka je ka yi withdraw, ko kuma ka dawo ta wajen home, ga guri nan da aka rubuta withdraw nan gurin kenan. So da ka taɓa shi za ka ga ya buɗe maka, ya nuna maka dalanka da za ka iya withdraw. Za ka iya withdraw na BEP20 USDT ko kuma TRC20 USDT. So duk wanda ka zaɓa zai yi. So bari mu bar shi a TRC20 ɗinsa. Za mu sa amount a nan, za mu sa wallet address a nan, za mu sa contact information a nan, za mu sa security password a nan. A ƙasa kuma sai mu taɓa confirm. Gashi na sa wallet address ɗina, na sa amount 2.443, na sa TRC20 ɗina wallet address, gashi nan na taɓa confirm. Gashi na ya rubuta withdraw success kamar yadda kuke gani. So na riga na tura withdraw, yanzu bari mu jira withdraw ɗin ya sauka.
so za ku ga site din nasu yana da ɗan nauyi, ni kaina ya ɗan ban wahala saboda nauyin da yake, amma dai gashi nan yanzu har na yi withdraw. Yawa na ji alamar shigowar message, so bari mu shiga mu duba mu gani. Yau kamar da kuke gani gashi nan Bitget ne suka ce deposit successful, wanda za ku ga wannan 2.443 din ce da muka yi withdraw yanzu nan daga cikin wannan sabon USDT platform din mai suna Alpha Graph. Gashi nan har ta shiga cikin account ɗinmu ba wani ɓata lokaci. To haka ake registration da recharging da withdraw da tax da dai duk wani abu da ya kamata a cikinsa. Idan kana da sha'awa kana da ra'ayi na USDT platform za ka iya jarabawa. Mun gode.